gawaye suna ta murna bayyan kece amarya yau a gidan ki zaki zauna. Yau ne rana ta auren ki ga gawaye suna ta murna bayyan kece amarya yau a gidan ki zaki zauna. Yau ne rana ta auren ki ga gawaye suna ta murna bayyan kece amarya yau a gidan ki zaki zauna. Da farko na sanya Allahu kaligi mamallaki na wanda shi ya bani baiwar wakar nan dare da rana. Zan wage amaryan nan mai kyandiri gani da suna bayyan kece amarya yau a gidan ki zaki zauna. Yau ne rana ta auren ki ga gawaye suna ta murna bayyan kece amarya yau a gidan ki zaki zauna. Suka kara salati ba adadi gurin ma'aiki annabin da ba kamar sa jarumin nan fasa dauki dannar sa ce an daura gashi gawaye suna ta shauki bayyan kiyo biyayya don a gidan ki zaki zauna. Yau ne rana ta auren ki ga gawaye suna ta murna bayyan kece amarya yau a gidan ki zaki zauna. Bayan na zo gare ki kan lokaci zan yi a kanki na san kina da kirki ko a gidan ko ba kamar ki sannan kina da kunya ga ilimin nan ba a kanki bayyan rana ta auren ki dole ne mu yi murna. Yau ne rana ta auren ki ga gawaye suna ta murna bayyan kece amarya yau a gidan ki zaki zauna. Tafiya idan ana yi yana da kyau a rinka waige ranar auren ki ta zo dole ne kowa ki burge a cikin gidan kiki ya abin da mijin ki zaki burge aljanna zaki samu ne a kafar shi dan amana. Yau ne rana ta auren ki ga gawaye suna ta murna bayyan kece amarya yau a gidan ki zaki zauna. Bayan ki saurara akwai abin da zani ce ne ki zama aure riba ne ba akwai lada ki gane masu kushe auren ki da ki bar su wannan wauta ne auren kina ga taro al'umma suna ta murna. Yau ne rana ta auren ki ga gawaye suna ta murna bayyan kece amarya yau a gidan ki zaki zauna. Ni nazi fi tauraro baitocin ki ne na shirya domin kina da tsafta shi ya sanya shi na shirya kyakkyawa mai kyan sura kin fice dan karya bayyan kirge mijinki dan Allah karki bar shi. Yau ne rana ta auren ki ga gawaye suna ta murna bayyan kece amarya yau a gidan ki zaki zauna. Sai gawaye na amarya a yanzu duk na sa su na san suna da himma gare ki na san ba kamar su sun zo ranar bikinki a dole ne ni fa na sa su domin farin cikin da suke yi a wannan farana. Yau ne rana ta auren ki ga gawaye suna ta murna bayyan kece amarya yau a gidan ki zaki zauna. Majida babbar kawace cikin kawaye babu kamar ki Majida kina da kirki ga haƙuri akwai abanki Hanan mai kyau da tsafta ita ma ta zo bikinki Hanan tana da murna dole ne ni fa na saki Sami hadin jina na ke ma a gare ki Sami hado ne na yabe ki dan kina da kirki Ana da rabbana ya biya ki na san kina da kirki Ana da ƴar uwarki ta fito tana ta murna. Yau ne rana ta auren ki ga gawaye suna ta murna bayyan kece amarya yau a gidan ki zaki zauna. Hadil jinjina na yau a gare ki walla bambarin ki
Hadillikin fito kina ta haske ko ina a ganki, Ashuwa ina kirama ke ma kina da kirki, Ashuwa kamar kin sura Allah dai ya biya ki. Fatuma shiru ce mai haƙuri tana da kunya, Fatuma yar uwa ce ta amarya tana ta murna. Yau ne rana ta aure kira gawaye suna ta murna, bayyana ke ce amarya yau a gidan ki zaki zauna. Juhara kawar amarya sai ki fito ki nuna murna, Juhara yar farar diya kyakkyawa rabbana biya ki, Aisa ki zo ki taka rabbana ya biya ki, Aisa kin fice kananan mata dole na yabe ki, to majinjina na yau miki to mafarar diya mai kunya, ki fa sai ki zo ki taka ki fa babu kamar ki fa ke ma wata rana ɗakin ki ne fa za ki zauna. Yau ne rana ta auren kira gawaye suna ta murna, bayyana ke ce amarya yau a gidan ki zaki zauna. Yusra ta taho da murna, Yusra yar diya mai kunya, Fatima uwar ra'e ita ma ta taho da murna. Fatima akwai su al'umma dole ne na yabe ki, Mimo ɗan makaranta kowa dogo yana faɗin ki, Mimukin na da kirki fatan kairi na yau a kanki, Razan jinjina na yau miki sai ki fito ki zo ki taka, Razan ina yabinki tabbana ya biya ki, a barar taho da murna, a barar ina yabanki, Kayan ina kiranki, Kayan iya mai kunya, Kayan ki zo ki taka don abokin nan kina ta murna. Yau ne rana ta auren kira gawaye suna ta murna, bayyana ke ce amarya yau a gidan ki zaki zauna. Yau ne rana ta auren ki ga gawaye suna ta murna, bayyan ke ce amarya yau a gidan ki za ki zauna. Yau ne rana ta auren kira gawaye